warahmatullah. Sunana Ali Yakub Salisu. Da kuke kallo a cikin wannan bidiyo insha Allah zan mana cikakken bayani na wani sabon airdrop, wani kamfen da get.io suka kawo. Za su raba wa users din su file guda 20,000 insha Allah. Kuma dukkan wani wanda ya kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe kuma yana da exchange ta get.io, ina da kyakkyawan da tan zaka shiga cikin wannan distributors insha Allah, saboda rabo ne da aka ce za a yi shi ma yan Afirka kawai. Kawo ina ganin yan Afirka ba wanda ba inda aka kai Najeriya yawa, da haka kusan mu aka tana da wannan airdrop din. So da haka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Sannan idan kana neman ƙarin bayani ka zo kai search din wannan Telegram channel din namu na matasan crypto, kai joinin. Za ka kalle su biyu. Muna da discussion group wanda idan ka zo za ka joinin din shi ma a ciki za ka iya yin tambaya na wani abu da ya daure maka kai, kamar misali idan ku kallo wayannan za ku kallo a ciki suke tambaya. So wannan shine insha Allah, kamar yadda kuke kallo wannan shine link din da na ajiye muku na wannan campaign din, wanda duk wanda yake da get.io yayi kokari ya je participating a wannan campaign din. So za su raba airdrop din file guda 1000 a cikin wannan rubutun mutum ya zo ya karanta. File guda 20,000 da kusan jimlar kusan kuɗi ne dala 10,000. To Allah na tuba ko dala 20 aka ce mutane sun samu, so kaga an samu bakin rabo insha Allah. So kamar yadda kuke kallo wannan link din zaka jona, zaka taba, idan ka taba shi zai bude maka guri kamar haka. Kamar yadda nake faɗa har kullum, dukkan wani airdrop da zaka samu a ko ina ne, to insha Allah zaka samu wannan airdrop din yana da tax. Ma'ana dukkan wani airdrop ma da ka sani na duniya sai an yi tax ake bayar da shi, walau ma ne na Telegram, walau na application ne za a ce ka dinga taba shi duk kullun ko kuma aka kai aiki kaza ana baka point, wannan kusan shine tax din shi. So saboda haka idan ka shirya karban wannan airdrop din, so ka zo in nuna maka simple tax din da zaka yi ka zama masu karban dala 10 zuwa 20 zuwa sama. Iya karfin ka, iya adadin tax din da ka musu. Kamar yadda kuka saba, wani mining zaka yi wata 6 kana yi, wani zaka yi wata 3, wani zaka yi wata 4, wani shekara da sauransu. Wani airdrop din kuma zaka ga an saka ka je ka bude wallet kaza kai kaza da sauransu. So wannan shi in simple abinda ka saba yi kullun aka son crypto shi zaka yi a cikin exchange su ta get.io. Wato zaka je kai P2P. Bari dai mu shiga cikin link din. Kamar kuke kallo wannan shine link din. Kada mutum ya zo tambaye ni wannan link din, kawai ka zo cikin Telegram kai search na wannan group din na matasan crypto, in ya fito kai join din ka. Na san da ku kalli video na a YouTube da TikTok da sauransu. Idan ka zo kai join din link din zai kawo ka gurin da zaka fara wannan campaign din. Kamar da kuke kallo, idan muka shigo cikin gurin campaign din nan, idan muka dan yi scrolling za ku ga shi na abin da suke faɗa. Na farko zaka bi deposit ta P2P, ta hanyar P2P ake so kai deposit din. Eligible currencies, so kudaden da suke eligible cikin wannan airdrop din su ne akwai kudin Najeriya da sauran kudaden kasashen Afirka da sauransu gashi nan. So abin da ake bukata kai ga condition din airdrop din su da sauransu. Idan ka duba a nan gurin abin da suka bukata suka ce deposit of a number of deposits. Sau nawa ka taba yin ka sai dala a P2P ka na get.io, shi ake counting a nan gurin. Idan kai sau daya ana bukatar sau ɗayan ne ya zama na kai deposit din ya kai dala 10, kar ya kasar dala 10. In dai ya kai dala 10 ko isa ma, to an fara maka counting number of deposit ɗinka na wannan tax din. Idan misali yau ka sai dala 11, to kana da kai deposit din dala 11, to kana iya samun $2 future bonus. Wannan $2 future bonus din ba wai iya wannan na dala 10 bane, kila in ka sake yin na dala 20 a sake baka wata dala 5 ko dala 6 ko 10 a future trading wallet ɗinka, wanda iya future trading zaka yi da ita ka cire riba, ba za ka cire kuɗin ba. Abu na biyu, idan kai tax din ne ya kai sau 5, misali kai iya kudin ka, misali kana da dala naira 16,000, sai ka zo ka sai dala 10 a P2P, sai ka sayar da ita, sai ka sake siya ka siyar har kai sau 5 din nan, wanda ya kai madadin dala 50, kai trade ball din dala 50, to zaka iya winning. Daga nan zaka fara winning din airdrop din ka na fai. Zaka iya winning din fai guda daya, sannan zaka iya winning din fai guda 200. An gane ko? Sai kuma idan ka zo kai sau 5, sai kai wannan na dala 50 din sau 5, misali kai ta siyan USDT kana sayarwa a wannan P2P platform din nasu, har ya kai trade volume ɗinka dala 300, zaka iya samun fayi daga guda 5 zuwa guda 500. Wannan shine ka'idan abin da zaka yi ka samu abin din su. Idan ka duba gashi nan abin da suka ce addition note, suka ce new user can double their rewards. So sabon user wanda ya bude tashi sabuwa, misali wanda muka ba su link din affiliate namu suka bude, to za a iya yin double na reward ɗinka. A maimakon a baka misali future trading dala 2, za a iya baka 4. Anan a maimakon a baka 200 za a iya baka 400. Komai zaka iya samu. Mafi yawa irin wannan airdrop din wallahi ana sa'a sosai, ana samun kuɗi da su. Kun san yadda muka yi na Bitget da ko a community nan da sauransu. So na biyu an ce user must trade at least $10. Kamar yadda na faɗa muku anan, trade din ana so ka fara yin shi daga dala 10 sama ne. Sai kuma abin da suka ce ga nan price full din is 20,005 in total. So sun tanadi 5,20,000. So wannan shine duk wannan dan bayanai ne da sauran kasashen da za su iya yin wannan participating din. So idan ka zo ka gama bayanai, ka gama karantawa, ga lokacin da wannan campaign din zai kare, kun gane ai. So sauran sa kwana 1 da awa 20 da minti 42. So wannan shine abin da ya rage masa. Idan ka zo nan kawai sai ka danna join din nan. So da ka danna join din nan zai ce kai login da Gmail ɗinka da passport ɗinka na wannan get.io din da ka bude. Kamar yadda kuke gani ni zan bi ta hanyar Google, sai in je in dauko Gmail ɗina, sai in ɗora mata Gmail din da na register da shi. Okay?
ko da ke barin koma bayan in bi hanyar can saboda kan da wannan process din wani ya zo ya bi ya rikice daga karshe. So dole zan bi hanyar da ku din ma za ku sauki. So mutum da yayi taba joinin kamar yadda na nuna muku, zaka iya karanta kasa a rubutun da suke kasa kaga condition din airdrop din da sauransu, duk da nayi bayanin sa. Zaka iya kuma kawai kana zuwa ka joinin ɗinka gurin nan, kana taba joinin din nan sai ya baka gurin da zaka fara bude registration naka. So idan ka zo nan sai ka sa Gmail din da ka bude wannan exchanger da shi, na biyu sai ka zo sai ka saka passport ɗinka, an gane ko? So da ka saka nan gurin sai ka rubuta, sai ka taba login, da ka rubuta password naka sannan ka sa Gmail ɗinka sai ka danna login, sai ka dan jira shi. Zai kawo maka captcha kamar yadda muka saba gani, zai kawo maka captcha a gurin nan. Captcha zaka duba me suka rubuta maka akan nan gurin, suka ce mana select, kamar yadda kuke kallo gashi a nan gurin suka ce mana select 3 image with wannan sign din. Kun kalla an ce mu zabi hotuna guda uku masu wannan, masu dauke da wannan abin. To kaga idan muka duba ga ɗaya a nan gurin, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, kaga ba sai mun ba wa kanmu wahala ba, kawai sai mu tattaba kansu. Okay, so kamar yadda kuke kallo gashi, so kana tattaba kansu shikenan sai ka jira shi, zaka kalli yayi verify naka, zai dawo city, zai tura maka OTP akan layin ka. In tura maka OTP sai ka dauka sai ka saka layin da ka bude, za a tura maka OTP ka. So kamar yadda kuke kallo yanzu zan jira OTP na, za ku ga OTP na zai shigo, kun kalle shi ya shigo. So kawai sai in sa kaya na 568169, sai in sa kaya na, za ku kalli automatic, kaga ya shiga yayi login da ni. So kamar yadda kuke kallo yayi login da ni, bari dan jira shi ya gama budewa. So yawwa bari dan karasa budewa. So kamar ya karasa budewa zai tsayar da kai a nan gurin haka, sai ka danna join. Bari ku kalla, idan ka danna join kun gani you are not eligible for the event, refer to event rule and terms and condition for more information. So idan ka gama wannan zaka zo ka taba nan gurin ne, zaka yi join. Ni kuna ganin abin da suka rubuta min ina, saboda ni ina daga cikin calls din su, wato ina daga cikin affiliate users din su, wato marketers din su, ina cikin masu musu marketing. So ba zai yi in shiga wannan campaign din aida ni ba, sai dai karkashi na users dina, wato wayanda suke da Get.io karkashi na, ko wanda suka bude da wasu link din wasu calls iri na haka. So su ne da sun jona nan gurin shikenan, da sun jona mutum kana jona yana nuna maka ya joining shikenan, zaka iya dawo cikin exchanger ka ta Get.io sai ka zo kai making na wannan P2P din. So kamar yadda kuke kallo yanzu ga exchanger na Get.io nan na shiga. So a ciki zan bude yanzu P2P platform dina, zan yi adin na payment method dina. Na san abin da zai wahalar da ku kenan, adin na bankin ku akan Get.io dinka. So idan ka shigo cikin Get.io dinka kamar yadda kuke kallo ta kawo maka fuskanta kamar haka, zaka kokari ka dora bankin ka sannan ka sai dala a ciki. Misali idan muka zo kamar yadda kuke kallo, za mu dan jawo nan gurin inda zamu iya kallon P2P a gurin. Idan ba mu kalli P2P a gurin ba, za mu taba wannan gurin da aka saka mo din nan. So idan muka taba gurin zai bude mana, za ku kalli ga P2P nan ya fito mana a fili a nan gurin. Okay, sai mu taba shi. So idan muka taba shi zai kai mu cikin P2P platform din su. So ina iya dora ka akan Express, ma'ana ka zo ka kalle shi a nan gurin. Idan ya dora ka a nan sai ka dawo da platform din kan P2P. So idan ka dawo da shi zaka ga price din dala da sauransu. To da ka zo nan gurin abin da muke bukata kai anan, sai ka zo nan kasa inda aka saka maka profile, kun gane? So a tabbatar da currency yana kan NGN, in baya kan NGN a dawo da shi kan NGN sai ka danna. So idan ka danna wannan gurin kamar yadda kuke kallo, zai kawo maka profile ɗinka. Idan ya kawo maka profile ɗinka sai ka zo daga nan ƙasa inda aka ce add a payment management nan gurin. So idan mutum ya taɓa gurin za a ce masa ya ɗora bankinsa da detail ɗinsa da sauransu. Idan kai kawo kana sai ka taɓa gurin aka saka add ɗin nan, da ya kawo ka kana taɓa add sai ka canja wannan kuɗin daga USDT zuwa NGN kuɗin Najeriya, sai ka sacin daga nan gurin ka saka NGN, sai ka ɗora hannunka, sai ka zo sai ka taɓa na ƙasan nan select payment, sai ka dauki bankin da zaka dora. Ni OP zan dora, kaga ina dora OP. Wannan automatic sunan ka na exchange zai bayyana anan, sai ka saka account number ka da yake kai. In ka dora account number ka, zaka yi karasa wani bayani a nan gurin, zaka iya kuma barin sa is optional nan gurin, ba lalle bane. So kun ga na sa phone number na da OP na course yanzu dan na adin nan gurin. So ina danna adin nan gurin, za su ce za su turo mun code akan wannan line nawa. Da haka kun ga sai in taba wannan gurin kafin nan sai a turo mun wannan code din. Idan suka turo min code dina na dauka na sa, shikenan account dina yayi adin. Duk sanda zan sayi dala na, zan zo yi amfani da wannan account din da dora ne. Ba zan jin dauko account din wani in zo ina sayan dala da shi akan exchange na ba, saboda kun san merchants ba sa buƙatar abin da ake cewa third party. So ga OTP na yazo, sai in copy din sa, sai in zo sai in saka shi anan, sai in danna confirm. Za ku ga har na dora account dina na abu nan. Idan kana da wani account din kamar Pampay ko Facebook ko wani abu ne, zaka yi ƙara dora shi ka jera su. Ma'ana dukkan account ɗinka da kake da su in san samu ne dukka zo ka dora su a wannan gurin. Kun gane me nake nufi? Saboda dora su shi zai baka dama duk ran da ka zo yin P2P ko a ina ko a wani bankin ka kuɗin ka yake, zaka iya sayan dala da shi, ba sai ka tura kuɗin zuwa wani banki ba, saboda ka riga ka dora su gaba daya. So da mutum yayi wannan, in ya zo nan gurin zai dawo ya shiga nan gurin da aka saka trade.
so idan ka zo nan gurin sai ka duba dala mai sauki sai ka siya. Misali kamar yadda muka saba a sauran exchange mu na crypto, zan iya sa misali ga nan gurin dan iya sa amount din nan, bari in sa 70k 70,000, ku gani zan sai dalan 70,000 muga nawa zai kama. So gashi nan macen na farko da yafi kowanne sauki zai sayar min dala a 1525.99, sai ka danna buy. So idan ka danna buy zai kawo ka wannan gurin, sai ka rubuta amount din kudin da kake so. Misali kaga yanzu ni ina son dala ta 70,000, kun ga za a bani dala nawa, dala 45. idan muka duba gashi nan abin da zan karba na dala, ga kuma abin da zan biya shi na naira 70,000. so idan mutum ya dora wannan kawai sai ka zo ka danna gunda aka saka buy USDT, sai ka dora, sai ka danna buy. So idan ka danna buy zaka ga order ka yayi placing. So kamar yadda kuke kallo, okay, so kamar yadda kuke kallo gashi nan sai ka danna got it. Idan ka danna got it zaka sake tabawa ka kalli information din sa wanda zaka tura mishi kudin. Kun kalla gashi nan zaku kalli ga information din shi wannan da zan tura kudin, zaku ga gashi nan naira 70,000 zan tura shi, kuma zai bandala 45.8, sai in danna pay now nan gurin kenan. So idan na danna wannan gurin zai kawo wannan gurin kamar yadda muka saba, zaku ga ganan sunan mai account din gashi nan, ga kuma account number sana. So ga nan order number, yana da kyau a gurin nan kai screenshot saboda gudun matsala. So kana iya yin screenshot sai kai copy din wannan number kamar yadda kuke kallo. Dan gurin kawai zaka taba, nan gurin kawai zaka taba, number za ta maka copy. So idan kai copy sai ka dawo cikin bankin ka, sai ka biya shi wannan kudin, sai ka tura mishi wannan kudin kamar yadda muka saba. Ka amanta ban nuna inda sunan bankin sa yake ba, ga sunan bankin sa a nan gurin, kun ga famfe ne, kaga nan gurin iya sunan sa ne da account number sa, to ga sunan bankin sa inda zaka neme shi a nan sama. Okay, kamar yadda kuke kallo ga transfer na making din sa ya tafi, sai in koma cikin P2P na sharp kana yin making na payment ɗinka, sai ka zo sai ka danna nan gurin I have paid. So sai ka danna masa, ka sa masa screenshot din, ka yi screenshot din wannan payment din da kai, sai ka zo sai ka dora masa shi. Kun gan shi na yi screenshot din sa, sai in danna confirm, shikenan. So da na tura zan dan jira shi ya gama processing, wanda za a tura mishi hoton zai kalla da komai da komai shi ma. Daga nan zai sake min dala na kamar yadda kuke kallo. Kun ga payment dina ya tafi successful. So yanzu zan jira shi, ga inda zaka iya yin magana da shi. In yayi maka magana anan zaka bude ka kalla dan ku dinga chatting da shi. Idan transaction yayi nauyi za ku iya yin magana da kai da shi, ku fahimci juna ta hanyar chatting kamar yadda kowa ya saba a sauran exchange mu. Kaga nan har ya mun magana, wanda lokacin da ya placing nan ya mun magana, nan yana mun hi. So bari in ga masa cewa I have made. So bari tabbatar mishi na biya. So zai dan duba, da ya duba zai release mana dalan mu take, tunda yana kan online shi kansa yanzu haka. Za ku ga notification nan ya nuna min cewa gayin ya sake mun order ta. Okay, so kamar yadda kuke kallo yanzu idan ka dan ja kai refresh din app din, zai ka ga ya gaya maka buy again, check the balance. So kana danna nan da miyar ka cikin wallet ɗinka ga dalan ka da ka siya, in kuma kana so ka sake siya sai ka danna buy. Amma ku sani bayan ka make na payment za ka dan jira merchants kaɗan, dan na dan tsaye da bidiyon nan kusan minti 3, zaka ga na jira shi kafin ya zo shi ya duba ya ga kudin shi. Idan ka zo kai ma sai ka yi refresh, kun ga za ku ga dala na ya sauka. Idan muka zo muka shiga wallet nan gurin za mu kalli dalar mu ya shigo kamar yadda kuke kallo guda 45. So wannan shine abin da P2P section din nan suke bukata ka yi dan ka ci wannan campaign din. Yanzu nan idan a ce wannan account ne normal naka, yanda ka siya din nan at least sai ka koma ka sake siyar da dalan, sai ka sake siya. So wallahi mai sauki ne ka ci fai 200 ko 500 din nan a wannan campaign din da kuke kallo, saboda campaign ne na yan Africa, kuma ba kowa yake taking action ba sai wanda aka wayar masa da kai akan campaign din. So ba komai bane ka samu kuɗaɗe mai yawa irin wannan campaign din, an gane ko? In kana da wani exchanger na kanin kama, ku sa masa kuɗi ku gwada, ku yi sosai, babu wani asara a cikin wannan abin process din. Matakar mutum ya iya P2P, ina kallon wannan abu mai sauki ne. Okay, so guys wannan shine hanyar da ake bi ake abin. Sannan wanda ba su iya P2P ba kwata-kwata, su dawo su join in Telegram group din nan kamar yadda na faɗa muku. Zan iya dropping muku, insha Allah zan iya dropping muku bidiyon yadda ake P2P a kowace exchanger ma. Yanzu nan ina gama bidiyon nan, insha Allah zan yi dropping din shi, wanda yake nan karfe 9 na dare ko 9 da rabi zai iya zuwa ya ganshi. In kuma gari ya waye zuwa safe zaka iya zuwa ka samu bidiyon a cikin wannan group din. Zan aje bidiyoyin idan ma mutum bai iya P2P ba kenan. So insha Allah ya kalli wannan bidiyon zai iya yi. Assalamu alaikum.